kawai ma da mutum ma a wace fito ba ruwan shi da wahala kawai dai a kawo ma abinci ka ci kawai ka yi zaman ka ba. Kuma fa haka ne fa, kaga kana fitowa a mace sai ka auri ɗan sholi, ka auri bakakke. Ni za ka ga samun bakar magana. Ashe ka san kai bakakke ne. Ni ne bakakke. Allah ya kuri. Allah ya kuri. Ya haka? Sake shi mana, me miki? Wai dama nan ka zo ka ɓoye tun ɗazu ina neman ka? Jamilu ba ka ji na ne? Jamilu! Kana nan ba za ka iya daina shaye-shayen nan ba ko? Ka ga yadda yake daman to ka ci gaba da yi. Ni ba na jin daɗi ne, ka je ka siyo min magani. Ba abin da nake sha lallai, masada ne da yan gulma. Mahasada da ‘yan gulma, Allah ya sauka. Ba kika siyo min magani ba na jin daɗi. Ka siyo min panadol. Na naira hamsin kacal. guda nawa? Ko nawa aka baka na 50 na ce. A ina? Wai kai ya za ka ci baka san inda ake siyar da magani ba. Baka san inda ake siyar da magani ba duk garin nan? Na magani panadol. Ai magani tunda Ban san kalmar magani. Ba ka san inda ake sayar da panadol ba, sai ka kwata. musu tsallake. Ba talla bane.